to in ba mu ce alhamdulillah ba kuma ba mu gode wa Allah ba sai wani abu ya zo kuma na daban bayan abin da muke ciki. To dan buba mai maganar banza. Alo dan buba mai maganar banza. Allahjan Allah. Barka da lokaci dan buba. Alhaji ya ibada. Ibada ga ta nan muna yin ta ba daɗi. Allah Alhaji. Wallahi mu ga baki ɗaya dai ina gaya ma dan buba dai bamu san abin da Allah ya tsara ba duk abin da Allah ya tsara ko mai daɗi ko mara daɗi imanin ka shine ka karɓa. Gaskiya ne kai kankara. Kankara ban gane kankara ba. Me kankara? Waye mai kankara kuma? Ni yanzu ni za ka tsokana ci min mutunci ka kira ni ne ka ci min mutunci kake tsokana ta ni ne mai kankara? A'a to Alhaji kai ne haɗin ka da kankara wani ga abokina ne nake kira su mai kankara. Wallahi ka san abin da ya samu ne ka san asarar da na tafka a kan kankara shine ni yanzu shine za ka kira ni ka ci min ya kankara? A'a to Alhaji ni ina na san wani abu da ya faru. Ni dai kawai na kira wani abokina mai kankara kuma shi kenan sai ka ce daga yake. To dai ai din ka taba mai kankara a ko ina yake layin mu daya tunda mun shiga cikin jarabawa. A to masu kankara ba masu sana'a bane. Ni yanzu ba kiran ka ne wata shawara da kai. Allah ya sa mai daɗi ce. Akwai wasu yan rago kuɗin ka da suke waje na to wallahi kaga da ke a watan Ramadana muke. Akwai wata kankara da na ga kai duk inda kake na ɗaga maka hannu. Kada ka sai min kankara dan buba. Kada ka sai min kankara da kuɗi. Hello Alhaji. Dan buba kada ka sai min kankara da kuɗi na. Kada wanda da siya ba. Hello Alhaji. Ka ji ni. A siya gaba daya. Kai wanda bai da hankali ba. Wallahi sai to ai kuma dan shi ban san ma ina zan same shi ba. Alo? Bai daga ba ya kashe wayar. Wallahi kashe wayarsa. To wallahi yana iya siyan kankaran nan fa.